Oyoyo Uban Doma. Oyoyo Uban Doma. Barka da zuwa a APC. Oyoyo muke wasa ido Umar Uban Doma. You welcome to APC. Oyoyo Uban Doma. Sabon Alhaji Kasim ne. Darakta Finance now. Oyoyo Uban Doma. Komanda ne a APC. Jigo ne shi ga al'umma. Oyoyo Uban Doma. Shi ya ce min na yo himma. Mu yo tarbin Uban Doma. Oyoyo Uban Doma. Malam kuma dan malumma. You welcome to APC. Oyoyo Uban Doma. Sa'idu Umar Uban Doma. Barka da zuwa a APC. Oyoyo Uban Doma. Daga har an baka lasisi. In tulun mura kai shi ya fasi. Oyoyo Uban Doma. Da kai shi ya baka APC. Har yau wasu ta riga ta kare. Dan haɗaka masu ADC. ADC babu ko sisi. Sabuwar yaudara suke lesa. Babu kowa jam'iyyar tasu. Uban gayya Uban Doma. Malam da ne ga malumma. Sakwatawa na ganin kima. Kimar Malam Uban Doma. Malam yana da al'umma. Inda ɗaya tara ba ta kai goma. Garin sallah kakar nama. Wani kun kai za mu rama. Da ku fito mu kara ku bar shakkuwa. A gawaye adda bibiyu. Ya shago nan gabanin kuwa. Karamin gwamna da APC. Bashirar fulag mu je tashiya. Mun san da gwaninmu ya shirya. Ranar yaƙi yake daku. Baban wali wa maku. Uban tafiya ta APC. A Sokoto walla ya shirya. Gwamna Ahmad Aliyu. Gwamna mai dubun capacity. Kwararre mai ability. Harkar kakwai reality. Kana da dubun amenity. Zuwa kawun civility. Yan Sokoto all community. Kai sun kabe gwamna Ahmad. We all respect community. Muna da babban kwamishina. Dallatu Alhaji Ibrahim. Yadda da ribar zuri. Yadda da rijiyoyi. Mai dosan tallakawa ne. Muna da kwamishinan ilimi. Profesan Mugwarzo ne. Ahmed Ala a gaishe. Babanmu yana da dattako. Mu'adda Alhaji Kasum. Darakta Finance Jigowa. Alhaji Kasum Mugwarzo ne. Idris dan Chadi namu. Dubuti gwamna a gaishe. Ajiya Isa babanmu. Shi ma bayyana a APC. Aminin duku namu. Cewa wasu tare APC. Ina fashe hutan buwal. Dan takara na APC. Dini Finance na sanyin na. Ɗahin Abubakar namu. Ina mutalla ɗan iya. Gwarzo mai dubu na alkai. Baba Bello na musifa.
Babangida na a APC. Oyoyo uban Baba Bello gwaran UAPC. barka da zuwa a APC. Minista na ya gaishe ka. Oyoyo uban Profesa na Bodinga. barka da zuwa a APC. Kwamishina a gaishe ka. Oyoyo uban Izan dawo gun uwar kirki. da zuwa a APC. Hajiya Fatima gaishe ka. Oyoyo uban Matar Ahmad a gaishe ka. barka da zuwa a APC. This lady mai capacity. Oyoyo uban Zuciyar jam'iyya ta APC. barka da zuwa a APC. Ina Hajiya Asiya. Oyoyo uban Matar Mallam Ubando. barka da zuwa a APC. Matar Mallam akwai himma. Oyoyo uban Mace ɗaya ta mukar duhu soja. barka da zuwa a APC. Na sama kin shirya yin yaƙi. Oyoyo uban Domin Mallam Ubando. barka da zuwa a APC. Asiya Rukayya na sanya. Oyoyo uban Rijiyar lemu a gaishe. barka da zuwa a APC. Hajiya Asabe uwa ta mu. Oyoyo uban Hajiya Mana a APC. barka da zuwa a APC. Hajiya Hadiza Shagari. Oyoyo uban Hajiya Hadiza gaishe. barka da zuwa a APC. Hajiya Lare a gaishe ki. Oyoyo uban Hajiya Lare a APC. barka da zuwa a APC. Dukkan sun yi shirin yaƙi. Oyoyo uban Alakai ranar hita kunya. barka da zuwa a APC. Dan baba na dambuwa namu. Oyoyo uban Dan baba yana a APC. barka da zuwa a APC. Kamali dini na sanya. Oyoyo uban Jikan sanata a gaishe ka. barka da zuwa a APC. Zabawa Aliyu mako. Oyoyo uban Jamilun wasta ayya. barka da zuwa a APC. Ciyaman na ya gaishe ka. Oyoyo uban Umar Faruku barkeji. barka da zuwa a APC. Riskuwan barkeji gaishe ka. Oyoyo uban Alhaji Ma'awiya namu. barka da zuwa a APC. Dan Sale yana a APC. Oyoyo uban Dukkanin jarumai ne. barka da zuwa a APC. Dukansu suna a APC. Oyoyo uban Yau gashi uban Doma ya zo. barka da zuwa a APC. Ya ƙara mana capacity. Oyoyo uban Saurana nan suna zuwa. barka da zuwa a APC. Sauran mana akan hanya. Oyoyo uban In sun zo za mu karbe su. barka da zuwa a APC. Oyoyo za mu yi musu. Oyoyo uban Da fitowa a gidan ku. barka da zuwa a APC. Oyoyo uban Doma. Oyoyo uban Oyoyo uban Doma. barka da zuwa a APC. Barka da zuwa a APC. Oyoyo uban Malam, malam, malam. barka da zuwa a APC. APC, APC, APC. Oyoyo uban Oyoyo uban Doma. barka da zuwa a APC. Barka da zuwa a APC. Oyoyo uban Oyoyo uban Doma. barka da zuwa a APC. Oyoyo uban Doma. Oyoyo uban Oyoyo uban Doma. barka da zuwa a APC. Hitajaya